Tun ina amarya mijina ya fara duka na. Ba zan manta ba lokacin ban fi sati 3 da tarewa ba. Ya ce na ɗebo masa ruwa sai na tsaya wanke kofin. Da na kawo sai ya gaura min mari ya kuma sheƙa min ruwan. Ai ba ni da tarbiyya. Kawo ruwa ya ɗauke ni kusan minti 20. Ne ta ba shi haƙuri to fa tun daga lokacin kawo yanzu muka haifi yara 3 bai daina duka na ba. An kai yanayin da idan yana duka na sai babbar 'yata mai shekara 8 za ta rike shi tana abba ka daina dukan mu. Shin hakanan ne kawai babu laifin tsaye bare na zaune ke dukanki ko kuwa dai akwai wani laifi da kike masa? Na yi tunanin ko dai akwai laifin da nake masa ban sani ba, amma duk lokacin da na tambaya wani sabon ɓacin ran ne. Wallahi yanzu idan ya fita daga gida kamar an sanya na aljanna. Da lokacin dawowa yayi na dinga fargaba. Don ban san da me kuma zai dawo ba, abin na damuna, ina kuka ina roƙon Allah ya yaye min halin da nake ciki. Ganin irin waɗannan abubuwan idan suna faruwa, shin kin taɓa kamar misali a ce kin je kin gaya ma iyayenki ga halin da kike ciki kuma wani irin mataki suka ɗauka? Kamar baki san halin yawancin iyayenmu ba. Na kai ƙararsa gidan kawuna wanda shine maɗaurin aure na, amma ƙarshe cewa yayi bani da haƙuri. Na kai ƙara wajen babanmu. Wallahi wannan a gaban shi babana ya min shegen duka ko nasiha ba a yi masa ba. Sai ni da na ji bugu. Haka na haƙura ba zan ƙara kai ƙarar shi wajen kowa ba, zan ci gaba da faɗa wa Allah insha Allah zai kawo min agaji tunda iyayena ba su taimaka min ba waye zai taimake ni. Wani sa'in idan lamari ya ci tura akan ce to bara a tuntuɓi ɓangaren shi miji. Shin kin yi ƙoƙarin ki je gurin iyayen shi ko wani kawun shi ki kai ƙara kan cewar ga abin da yake faruwa tsakanin ku domin a ja mishi kunne? Iyayensa sun san komai amma kullum haƙurin nan ake bani. Kuma bisa al'ada idan kin ga dangin miji sun baki haƙuri tabbatar ki ake cuta. Kuma sun san abin da ɗansu yake yi baya kyautawa.